أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره الهلال العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ci gaba da karatunmu za mu tashi da kan da muka kwana kamar yadda malam ya jawo mun shiga sabuwar suratul a'raf. Wannan sura ce makkiya wanda aka saukar da ita a Makka, sai dai ayan da take ta was'alhum anil qaryatin lati kanat hadiyatul bahri har zuwa da ayoyi biyar. Wasu suka ce a ayoyi 8 ne, to waɗannan su a Madina aka saukar da su, sannan kuma tana da ayoyi 205 ko 206. Kamar kowane sura tana farawa da bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim sad. Waɗannan kalmomi alifun da lamun da mimun da sadin kamar yadda muka saba fadi, mukan ce Allahu a'lam bi muradihi bi zalika, Allah shi ya san me yake nufi da waɗannan kalmomi. Asrarai ne wanda Allah subhanahu wataala yake jefa ya sanya su altafinsa wannan Qur'ani. Dan da ka gansu waɗannan munqadiyatul huruf din nan, su alif lam mim su he mim su kaf nun da sauransu din nan, ba wanda ya san me ma'anarta sai wanda ya cancanci Allah ya sanar da shi, sai Allah ya sanar da shi. To sai Allah ya masa ilhama, amma ma'anoninsu ba a rubuta ta a takarda, sannan ba ma a ganin su da idanuwa. Kawai in Allah ya cusa maka sanin ma'anar a zuciya shi kenan ka san ma'anarsu. Waɗannan harfa ne guda 4, akwai alifun, akwai lamun, akwai mimun, akwai sadun. Wasu malaman suna cewa wai alifun din yana nufin Allahu ne, lamun din kuma Jibrilu, mimun Muhammadu, sadun kuma wai jasadu Muhammadin, jikin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda hadisin Abdullah bin Abbas, an tambaye shi wai menene wannan sad din nan, sai ce wani dutse ne wanda ya kasance a Makka tun kafin Allah ya halicci dare da rana, ma'ana kafin Allah ya halicci halittu gaba daya wannan dutsen yake. Wannan yana nuni zuwa ga jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin kuwa turbayin jikin manzo Allah daga Makka take. Shi Allah idan yana so ya halicci mutum a cikin mahaifiyarsa, hatta ne yanzu mu da ake halittar mu ake haihuwar mu dinnan, idan Allah yana so ya halicci mutum a cikin mahaifiyarsa, to yakan umarci mala'ika ne sai ya je ya dauko kasan wani wuri, sai a cudanya wannan kasan da maniyin mahaifi da mahaifiya, shine sai a samar da mutum. To idan ya zamana gurin da aka ɗibo kasan mutum, to ko ina yake a duniya in zai rasu ya dawo wurin, a nan za a rufe ka. Duk wanda ka rufe shi a wuri, to nan ne aka damji kasan da aka hada halittansa. To idan ya zai rasu nan zai dawo. Wa man kana maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu fi ardin suwaha. Duk wanda ya zama wai maniyinsa an cudanya shi da kasan wani wuri ne, to ba zai mutu ba sai a nan wurin. Ma'ana nan wurin shine wurin da za a rufe shi. To sai ya zama mahallin rufe shi kenan, domin ƙasa ta kai kuka wurin Allah tun lokacin da za a fara halitta. Ta ce Allah, an zo an ɗibi wani yanki nawa, ma'ana an ɗiba wani yanki nawa ya Allah. Sai Allah ya ce kwantar da hankalinki, ni na miki alƙawari zan dawo miki da wannan abin da aka ɗiba miki, kuma zan dawo miki da shi a bisa mafi kamannu, mafi ƙanshin kama, ba kamar yadda aka ɗiba ba. Za a dawo miki da shi, amma za a dawo miki da shi ya zama cikin kyakkyawan kamanni, kuma cikin tsaftataccen kamanni. To shi yasa idan mutum ya rasu sai kaga sai an mishi wanka. Wannan jikin da ake ma wanka ƙasa ne, amma Allah ya ce a mishi wanka, sassa mishi turare, a mishi alola, a sa mishi likafani fari. A nan dai sannan sai a je a maida ma ƙasa. Don aka maida wankan, Allah yana ce mata to ga abin da aka ɗiba miki nan an dawo miki da shi. Kaga ya fi lokacin da aka ɗiba yawa, ya fi lokacin da aka ɗiba girma, gashi ya dawo da ƙanshi da tsafta, har da ma farin tufafi a cikinsa masu kyau. To shi yasa ake ma mamaci wannan. To ita shi manzo sallallahu alaihi wasallama, wato kasan da aka cuɗanya halittar manzo Allah da ita, an zaga tana Madina, kuma ita ne duk wurin duniya, duk faɗin duniya ba wurin da ya kai wannan wurin martaba.
nan wurin da rawdan manzo Allah take duk duniya ba inda ya kashe martaba duk duniya, domin daga yi ta ne aka halicci manzo sallallahu alaihi wasallam. To bayan nan wurin wuri na biyu a daraja a duniya shine dakin Ka'aba. Bayan dakin Ka'aba sai masallacin Baitul Maqdis. Bayan haka sai Kufa, ita ne haramun Rabi'u, harami na hudu kenan. Wai sagara gobe gadada wannan duk ta nisar da Bagdad, Kufa ta hada hadda Bagdad. To waɗannan a doran ƙasa dai duk duniya babu wuri mai daraja kamar waɗannan. To sai malamai wasu suka tambaya suka ce to ya za a ce bayan haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallam tana Madina, alhali asali an rawaito cewa shi daga Makka ne, a Makka aka halicce shi. Shine sai aka ce haka ne, amma lokacin da aka yi ruwan dufana ka san duk duniya ruwa ya cinye. To ruwa ya janye turbayan na wurin da aka ɗiba na haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma da ita Madina. Shi yasa sai ya zama Madina nan ne wurin da aka rufe shi sallallahu alaihi wasallam. Alayi halin waɗannan baƙaƙe dai ba wanda ya san wannan sai Allah, sai kuma wanda Allah ya sanar da shi. Allah ce kitabun unzila ilayka, wannan littafi ne da muka saukar maka ya rasulullahi, muka saukar zuwa ga annabi Muhammad shine alqur'ani. To fala yakun fi sadrika harajun, ya rasulullahi kar ka samu hukunci a zuciyanka minhu, wai saboda wannan alqur'anin, ma'ana mun saukar maka da alqur'ani dan ka kira mutane zuwa ga Allah. Idan ka kira mutane zuwa ga Allah nan suke karba ko suka karyata ka, to abin zai maka kunci a zuciya, to ka kwantar da hankalinka kar ma ka samu zuciyanka kunci. Ka isar kawai, kar ka ji tsoron wai a karyata ka, kuma an karyata kan ma kar zuciyanka ta ɓaci. Mun saukar maka da shi ne litunzira bihi, dan ka gargadar, ma'ana kai wa'azi, ka tsawatar, ka gargadar da wannan alqur'ani. Wa zikra lil mu'minin, kuma ya zama tunatarwa ne ga mu'minai. Wasu daga cikin malamai suna cewa a wannan magana akwai takadimi da ta'khiri, amma ba haka bane. Yace kitabun unzila ilayka, littafi ne muka saukar maka litunzira bihi wa zikra lil mu'minina, ka gargadar da shi kuma kai wa'azi ga mu'minai. Fala yakun fi sadrika harajun, kada ka samu wani kunci a zuciyanka. To amma sai Allah ya fara gabatar da hani, fala yakun fi sadrika harajun, sannan ya kawo litunzira din go. To sai Allah ya gabatar da nahayi awwalan, la yakun fi sadrika harajun, kar ka samu hukunci a zuciyanka min tablighi hazal ladzi nuzila ilayka, wajen isar da wannan abin da aka saukar maka. Li'annahu anzalahu alayka, domin Allah ya saukar maka da shi ne litunzira bihi, dan ka gargadar da shi wa zikra lil mu'minina, kuma ya zama tunatarwa ga mu'minai. To tunda yake wannan gargadi da wa'azin nan da isar wannan yana hukunta shiriya ne na manzo sallallahu alaihi wasallama ga halitta, to Allah sai ya gabatar da shi cewa kada ya zama ya samu kunci a cikin zuciyarsa. Sai Allah tabaraka wa ta'ala zai taimake shi, sannan kuma Allah zai cika wannan lamarin nashi. Na'am. ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, wannan ana magana da mu al'umma ne. Ku bi abin da aka saukar muku daga ubangijinku. Wannan abin da aka saukar wa manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda shine aka saukar zuwa gare mu, tunda nan Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum, abin da aka saukar muku. Alhali mu ko mun san Qur'ani a saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. To me yasa Allah ya ce aka saukar mana mu kuma? Saboda me, fahuwa unzila ila Muhammadun li ballighu ilayna, an saukar wa manzon Allah ne saboda ya isar da sakon zuwa gare mu. Baka annahu lamma unzila ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa huwa balaga lana. Wai haka yana nufin tunda an saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ai ya isar mana. Da haka tunda ya isar mana, to kaman mu ma an saukar mana din kenan. Kuma alqur'ani shine yake umurtan mu da mu bi alqur'ani. Kuma bin Qur'ani ba wani abu ne illa iya kai aiki da abin da ya hukunta. Shi alqur'ani, duk abin da alqur'ani ya zo da shi ka yadda da shi, au bi hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma duk abin da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo, to ka yadda da shi. Wanda shi manzon Allah shine wanda aka wakilta mishi bayyana mana alqur'anin nan, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Ka gani, ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Wato Qur'anin nan an saukar mana ne, mu ne za mu aiki da shi. Shi manzo sallallahu alaihi wasallam mun karanta a karatun mu na jiya, idan ba nan bane, a wancan masallacin ne da muka karanta suratul maryama, ka haya aisa sadin nan, da malaika jibril ya zo zai sauko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya ce ka, an zai fasara sai manzo Allah ya ce na riga na sani, ƙara gaba.
in yace ha sai ce wannan ma na sani duka, sai da ya gama sai mala'ika ya gane shi fa manzo Allah ma kawai ya riga san Qur'ani na tsakanin shi da Allah ba da wasu da mala'ikan ba. Wannan ai ko mala'ikan wani daraja ne da martaba Allah ya kara wa mala'ika Jibrilu, amma manzo sallallahu alaihi wasallam babu abin da bai sani ba, saboda ai ya ba mu labari lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da shi, da yaje suka gana da Allah, yace muna magana da Allah sai Allah ya tambaye ni yace ya Muhammadu fi wa yattasu malakul ala, wai mala'ikun da suke can sama da mu akan me suke tattaunawa yanzu? Kamar kai ne za ta tambaye ka mutanen da suke Lagos akan me suke tattaunawa yanzu, ai kaga baka sani ba. Ba na Lagos wannan nan junction ma ba mu sani ba, ballan na Lagos. Manzo Allah ya ce sai na ce Allah ai ba wanda ya san wannan sai kai. Baka sani ba yace ban sani ba, yace sai Allah ya dora tafinsa na kudura a kirjina hatta wajadtu bardaha baina jambayya. Yace sai na ji sanyin ta har ta bayana. Take a wurin kawai sai na ji ya fa'allamani ilmul awwalin wal akhirin wa zadani ilma. Sai na ji kawai Allah ya sanar da ni ilimin farko da ilimin karshe da ilimin ma da bashi a farko bashi a karshe. A cikin abin da bai kai sakon ɗaya ba. Kagan da aka samu sirrin su bluetooth da su zanda kenan. A cikin abin da bai kai sakon ɗaya ba kawai sai ji ya san duk wani ilimi da wanda yake duniya da wanda yake lahira da ilimin ma da bashi a duniya bashi a lahira. Sai ga ya san komai. To shi yasa bai yana daga cikin babban wauta da mutum yana bugan kirji yana cewa wai annabi bai san gaibu ba ko annabi bai san komai ba. Annabi kuma wanda suke faɗin wannan zaka suna tucin su ne nan mabiya sunna, su ne ahlus sunna. Alhali akwai hadisi ingantacce na Abi Huraira wanda yace wata rana manzo Allah muna zaune, manzo Allah da ya fara ba mu labari tun daga wannan lokacin yana ba mu labari sai da ya ba mu labari har zuwa tashin kiyama. Yace har wanda za a haifa na ƙarshe wanda daga shi ba za a sake haihuwa ba, sai da manzo Allah ya gaya mana sunan shi da sunan iyayen shi da sunan garin su da lokacin da za a haife shi. Yace kai sai da ya zama manzo Allah fa ya rasu, idan abu ya faru ko sai mu ga kamar ai to ai mun san wannan abin. Sai mu yi tunani sai mu gane oke ashe yana daga cikin abin da manzon Allah ne ya gaya mana shekaru aru da suka wuce. Tun wancan shekarun ashe yana daga ciki. To da haka shi yasa nan Allah yake cewa tubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu domin mu aka saukarwa dan mu amfana da shi. Wanda ya riko da alqur'ani shi kenan sai amfana da shi, wanda kuma ya riko da shi to wannan tsakanin shi ya san makomansa. Allah ya ce wala tattabi'u, kada ku bi min dunihi bayan Allah ko bayan alqur'anin nan, kar ku bi auliya'a wasu mutane daban tudi'unahum fi ma'asiyatillah wanda za ku bi su dinga sa ku saban Allah. Duk wanda zaka bi a matsayin shugaba ko jagoranka ya sa ka dinga saba wa Allah, kai da bin shi ka sani. Idan abin da yake sa ka saban Allah ne ka sani, idan abin da yake sa ka ba saban Allah bane ka sani. So Allah yana maka gargadi kar ka duka bi irin waɗannan mutanen. Saboda su me yasa Allah ya ce karkabi su kalilan ma tazakkaru, domin su ƴan kaɗan ne daga cikin su wallahi suke wa'azantuwa. Ire-iren waɗannan mutanen duk wanda zaka ga ya jawo ni ya ce je ka mun aiki kaza, aikin nan kuma na sabo ne, saba wa Allah ne. Bayan Qur'ani ya gaya mana yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yana cewa la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu biyayya ga abin halitta wajen saba wa mahalicci. Kowai ko iyayenka ne fa Allah ya ce idan suka wayin jahadaka Allah ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu fala tudihuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Iyayenka idan suka saka kai abin da ni Allah ban ce ba, yace to kar kai musu biyayya, amma dai ka aboce su da alkhairi, amma maganin biyayya kan wannan kar kai kawai ka ki ka ce ba za ka yi ba. To Allah ya ce kalilan ma tazakkaru, wannan yan kadan ne suke wazantuwa daga cikin su. Kan min karyaci وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون. Allah ce fa kan min karyatin da yawa alƙaryu, wasu mutane na wasu alƙarya halakna da muka halakar da ita ko muka nufa halakar da ita, faja'aha basuna azabun mu sai zo mata bayatan wai da daddare suna bacci, ahum qa'iluna ko kuma da sai suna irin baccin kailula din nan. Daga zan ce kailula wato kalma ce ta larabci, yana nufin irin baccin nan da ake na hantsi, lokacin hantsi shi ake kira kailula. To sai ta zo musu a wannan lokacin wahum ka'iluna suna wannan baccin. Da yawa halaka idan za ta zo ma kafirai takan zo musu ne bagatatan, ko dai ta zo cikin dare suna cikin bacci, ko ta zo cikin da garjin rana suna dan baccin ranar nan aina. Ma'ana alazabu ya tihim maratan laylan wa maratan naharan, azaba tana zuwa musu ne
wani lokaci da daddare, wani lokaci ta zo musu da rana. Haka take zuwa musu, wala kulli halin fahum gafilun. A kowane hali ma dai idan azaban ta tashi zuwa takan zo ne lokacin da kwata-kwata sun rabkana ba su ma yi tunanin azaban za ta zo ba. Ba su yi tunani ba, kamar yin abin da ya faru kwanan nan a Amerika din nan. Kaga ba su yi tunani ba, taro suka yi suna wa Allah izgin. Mace ne take gabatarwa tana faɗi sai ta kira sunayen celebrities, manya-manyan mawaka, manya-manyan 'yan fim, manya-manyan 'yan wrestling wanda suka tara miliyoyin kuɗi ba su ma san abin da za su yi da kuɗin ba. Tana cewa su wannan gari nasu gari ne na shakatawa, gari ne wanda su ba Allah a ciki, ba ruwansu da Allah a wannan gari. Ya ce za ku lura, sai ta kira sunan wani wanda duniya ta sani ta ce wani yana da gida na akalla miliyan 500 da wani abu, wani yana da gida na akalla miliyan 1000 da wani abu, wani yana da gida na miliyan kaza, wani yana da miliyan kaza. A ƙarshe sai ta ce Allah bai da komai a nan garin. Allah bai da komai a nan garin. Suna kiran garin godless city, wai garin da ba Allah. Daga kawai kai abin da ka ga dama, kai iskancinka, kai fitsarancinka, kai tambadacinka, sunan garin ba Allah. Balle a yi maka azaba, balle a rubuta maka zunubi, balle a yi duk abin da ake tunanin za a yi. To sun yi wannan fa da Allah ɗan ɗosano musu wannan, ai kaman me zan ce musu, kaman wani ne fa. Ai ba azaba aka yi musu ba. Flashing ne aka yi musu kawai. Dan bai wuce a ce kamar dan tsinin allura ne ba Allah ya dan jefo musu na abin da ke wurin Allah na azaba. Sai da hankalin su ya tashi gaba daya. Wuta ne yar kadan irin wutan duniya, ba wutan lahira ba ce wannan, wutan duniya ne ba aka kawo musu. Amma ikon Allah sai da tayar musu da hankali. Kuma saboda Allah ya nuna wasu cewa din shi din ne yayi abin da suka yi ne ya jawo musu, sai ya zama na duk wannan musifan kwane-kwanen da aka yi a wani masallaci fari sal, wutan tana zuwa sai ta kewaye shi, ko hayaki bai taɓi fentin masallacin ba. Kaga wai hayakin wurin ya taɓo nuri ya baki bai taɓa ba. Allah ya kewaye shi tunda wannan nashi ne. Sun ce Allah bai da komai a garin ko, Allah ya nuna musu to ga nawa. Biliyoyin kuɗi wutan nan ta kona, biliyoyi, har yanzu ba san kono bane ta kona. To haka Allah subhanahu wataala yake. Da haka a lokacin da zai azaba ga kafirai, yakan zo da azaban ne battatan lokacin sai suna cikin halin kwanciyar hankali, ba su da tunanin azaban za ta zo ko dan misali zaratin, ba tunanin azaban za ta zo ko sai su ji ta jib, wanda a lokacin rudewa ma zai sa ku kasa tunanin to wani mataki za mu dauka. To haka Allah yake musu. Na fa ma kana dawo فما كان دعويهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. Allah ya ce fa ma kana da'awahum iz ja'ahum ba'suna, lokacin da azaban ya zo musu ba abin da zaka ji suna faɗi illa an kalu, sai kai suna cewa inna kunna zalimin, wallahi mu ne muka zalunci kawunan mu. Wallahi saboda shi Allah a cikin lokutan sa akwai lokuta da yake warewa, lokutan da mutum da kanshi yake furta cewa shi mai saban Allah ne, shi ya guji Allah, shi ba ruwan shi da Allah, shi yayi hannun riga da Allah. Kuma wannan abin ba yanzu tun zamanin manzon Allah yake yi ba. Kada mu manta a zamanin manzon Allah ne aka yi su Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafikai na duniya. Yaƙi fa aka je jihadi, har da shi aka tafi jihadin nan a matsayin shi na musulmi. Da aka je a wurin yaƙin ne sai aka je yana cewa la in rajana ila al-madinati yakhrujan al-azm min al-azm. Bari mu dawo Madina, wallahi yan gari za su kori baki. Wai su annabi ne baki, su ne yan gari, da haka za su kori su annabi a Madina. Da bakin shi yake furtawa muna dawowa za mu kore su. Sannan wannan yakin da ya je ya tafi jihadi ne a matsayin shi mataimakin manzo sallallahu alaihi wasallam. A ga abin da yake faɗi, bari mu dawo duk za mu kore su a garin mu. Ya dawo yana cewa la tunfiqu ala man inda rasulullahi tayin kodo, wai ku daina ciyar da su, duk wanda yake da dangantaka da annabi ku daina ciyar da su, kuɗi ma ku daina yadda kuɗi na isa gare su, duk hanyar da za su samu kuɗi a datsi a tare. A tayin kwalbu har sai da kansu sun gaji sun watse sun bar gari. To kaga nan da bakin shi ya nuna cewa shi maki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. To irin wannan lokacin yana zuwa lokaci sai ka ji mutum da bakin shi kawai yana fartawa.
da bakin mutum zai furta. Shi yasa idan Allah subhanahu wataala ya tashi azaba, hadisin manzo Allah yana gaya mana yana cewa inna Allah la yumli lil abdi hatta idza akhazahu lam yuflitu. Allah yakan saurara ma bawa, yi mishi talala kai ta saban Allah, Allah ya dinga dada maka arziki, yana ƙara maka lafiya, yana ƙara baka dama, ba wani abu na tashi hankali da yake zuwa maka, kuma kullum kana saba ma ubangiji, to Allah ya maka talala ne. Yana so ne ka tara zunubin har sai ka kai matakin da iza akhazahu lam yuflitu. Idan Allah ya kama ka to baka da mafita, baka da mafita. Saboda akwai wanda Allah yake kama su da laifin amma daga ba su samu mafita kaga sun tsira. An ce wani mutum an ji an yi mai hisabi, duk wani abu da za a duba aka gaba wani aikin alkhairi da yi, kawai wuta ya rage a kai shi. Aka duba Allah ya ce ku duba har gaban shi, kowace gaba na cikin shi a duba, ko kila ko wani aikin alkhairi da wata gaban ta yi. Tun da dama mun ce ranar tashin kiyama baki ba zai yi magana ba. Al-yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. To gabai ne za su yi magana. An duba ba a ga komai ba. Allah ya ce to ba dai yadda na so ba, amma a kai shi wuta tun da babu aikin alkhairi ko da. Za a kai shi kenan, an ce kai tashi, yana daga kai haka sai an ga bakin shi a bude, sai ga harshen shi yana damfarar da sama. Ashe daidai lokacin da zai mutu yana cewa la ilaha illallah, harshen ya makale aka cira. Da aka duba sai aka ce me yasa wannan harshen ya makale haka? Ana duba kawai sai ga ai kalmar la ilaha illallah ne ta sayar da shi. Da wannan kalmar la ilaha illallah guda daya Allah ya ce ai an gama ku kai shi aljanna. Kage ba wani aikin alkhairin da yayi sai wannan, amma Allah ya ce a kai shi aljanna. Yadda zaka san cewa kalmar la ilaha illallah wato ba karama abu bace kenan, ba karama abu bace. To shine da kansu zaka yi suna cewa mu azzalimai ne. Akan rubi zulmi inda zuhurul ayati, lokacin da ayoyin Allah suka bayyana sai da kansu suka tabbatar da kansu cewa su azzalimai ne. To lokaci yana ka ba sai lalle azaba ta zo ba. Wasu ana cikin kwanciyar hankali ma, ana cikin zaman jin daɗi ko sai ka mutum ya furta. Manzo Allah yana faɗi a cikin hadisi yana cewa innal abdu la yatakallamu bi kalimatin min suhudillahi la yulqi laha balan yakubu Allahu lahu biha fi nar jahannama. Mutum yakan yi magana da wata kalma bai ma ba ta muhimmanci ba kalma, amma kalman mai jawo fushin Allah ne, da wannan kalma ɗayan sai Allah ya kiba shi a cikin wuta. Yace kuma haka nan menene a rajul ya takallama bi kalmatin min ridwanillahi la yulqi laha balun yadkhulu Allahu bihal jannata. Mutum yakan faɗi kalman ma bai damu da ita ba, bai wani dora mata muhimmanci ba, amma kalma ne da take jawo yardan Allah. Da wannan kalma din sai Allah subhanahu wataala sai ya sa shi aljanna. To shi yasa kullum manzo Allah yake gaya mana man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, to ya faɗa alkhairi. In ka san ba alkhairi zaka faɗa ba, kai shiru kawai. Na'am, wala nas'alanna allazina ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilayhim. Za mu tambayi an manzannin da muka aiko musu. Nan Allah ya rantse wannan ladin lamul kasam ne, fala nas'alanna, wallahi za mu tambaya. Ya rantse cewa zai tambayi al'umma akan ya sun amsa ma manzannin da aka aiko musu da su, wala nas'alanna al-mursalina, kuma za mu tambayi su ma manzannin shin kun isar? Zai tambayi annabawa sun isar? Na'am, fala naqussanna alaihim bi ilm wa ma kunna ghaibin. Kuma fala naqussanna alaihim bi ilmin, Allah ce za mu ba su labari da sanin mu bi ma fa'alu, da abin da suka aikata. Mun riga mun san abin da suka aikata. Allah ce kuma da kanmu za mu ba su labari wa ma kunna ga'ibi, kuma ba mu zamo ba ma nan ba, an yi bilagi rusul, lokacin da manzanni suke isar da sakonnin nan. Wal umamul khaliyati fi ma amilu, kuma al'umman nan lokacin da suka yi aikin nan ba wasu kadai bane. Allah ya ce muna wurin, ina wurin ina kallo, amma da ka za mu tambaye su. A wannan aya Allah ya nuna mana cewa zai yi tambaya guda biyu. Wannan tambayan za a fuskantar da ita zuwa ga al'umma ne, da tambayan da zai fuskantar zuwa ga manzanni. Amma a wani wurin zaka ji Allah yana cewa wala yusalu an zunubihim al-mujrim. Wai masu zunubi ba za a tambaye su ma game da zunubin su ba, amma gashi anan kuma Allah ya ce za a tambaye su. Sannan abinda Allah yake nufi anan,
la yas'aluhum su'alu ta'allamin minhum, ba Allah zai musu tambaya ne na neman sani daga gare su ba. Ka san mu nan kan ka tambaye mutum abu to baka sani bane, abin da baka sani ba shi kake tambaya. To shi Allah ba tambayan neman sani bane, a'a bal huwa alamu ma yas'alu, abin da yake tambaya ya ma fi su sani su da suka aikata. Walakin yas'aluhum su'alu tawbihin, amma za a tambaye su ne irin tambayan nan na bakanta rai. Za a tambaye su ne tambaya na bakanta rai. Ka san dan sanda zai zo ya kama mai laifi, ya sani barawo ne ko dan fashi ne, gashi an sa mishi anko an yi komai, amma sai a sa mutum kamera, sai kai dan sanda yana tambayin shi, kai ya sunanka, ya ce suna nawa ne, zai tambaye shi me kai aka kawo ka nan, ba nan sandan ya fi kowa sani ba, ya san dalilin da ya sa ya kawo shi, amma ana so wai sai ka faɗa da bakinka, me kai aka kawo ka nan, me ya sana'anka, da baki zai ce sata, me kai aka kawo ka nan, ya ce na yi sata ne, me ka sata, abu kaza da kaza da kaza, bayan haka sai kuka yi ne, sai ya faɗa dalla dalla da bakinsa. Alhali dai abin nan da zai faɗa dan sandan ne yana nan da shi a rubuce a statement, ya riga dauki statement, amma maimakon shi dan sandan ya faɗa wa mutane wannan mun kama shi ne saboda yana kaza yana kaza yana kaza, a'a Bahaushe ya ce waka a bakin mai ita tafi daɗi, to shine sai a sa shi ya faɗa da bakinsa. To shi sa nan Allah ya fi su sani, amma yana tambayar su ne dan a bakanta musu rai. Kai laifin to ka faɗa da kanka, ni ne kaza ne kaza ne kaza ne kaza. Zai tambaye su kaifa ajabtu rusulukum, kaifa ajabtum rusulukum, ya kuka amsa wa manzanninku da suka zo, ta ya kuka amsa musu. Su kuma annabawa za a tambaye su ne liqin rudi iblahim, saboda su tabbatar da cewa sun isar da manzanci. Domin abin da zai baka mamaki, ranar lahira annabi Nuhu shine farkon annabin shari'a, shi za a fara tambaya. Allah zai ce Nuhu hal ballagta risalati, zai ce Allah na isar. Sai Allah ya tambaya al'umman shi, yaya ya isa muku da sako, sai ce ma ja annabi bashirin wala nazir, mu ba wani mai bishara ko mai gargadi da zo mana. Allah ya ji ya ce to Nuhu ka ji abin da al'umma gaske ce, baka isa musu da komai ba, kana da shaida, sai ce ina da shaida. Su wane ne shaidan ka, sai ya ce al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai a kira mu a ce to Nuhu ya kafa ku shaida akan al'ummarsa, sai al'ummar sai danya za su yi mana shaida, mu da ba mu yi zamani da su ba. Sai Allah ya ce a'a ina ruwanku, ba dai ya kafa su shaida ba. Sai a ce mana menene shaidan da za ku bada, sai mu ce wannan gaskiya ne, Allah mun shaida kai ka saukar mu annabin mu da alqur'ani mai girma, wanda ba wani littafi da ka saukar kaman sa. A cikin alqur'anin nan mun karanta inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka kaza, sai mu karanta suran gaba daya, mu karanta duk abin da suka yi, har mu kai gun da yake cewa rabbi la tazar al ardi min al kafirin da yara, innaka in tazarhum yubillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Duka dai har mu kai har labarin ruwan dufana da yadda suka yi da ɗansa din nan, qala rabbi inni ibni min ahli wa inna wa'daka al haqq din nan. Allah ya ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bi ilm. Duk irin wannan dai har mu kai inda yake cewa ya nu abil bislamin bin wa barakatin din nan, duka idan muka faɗa sai su shiru al'umma, kawai sai su mun faɗi abin da ya faru gaba ɗaya a zamani, sai su shiru. Allah ya ce to Qur'ani kuma babu kare a cikin sa, duk abin da Qur'ani ya faɗa gaskiya ne. To da wannan dalilin ne sa Allah zai tambayi al'umma, zai tambayi manzanni. To da haka sai su tabbatar cewa sun isar, daga nan fatagol hujjatu ala qawmin, sai a tabbatar da hujja akan mutanen su. Wani lokaci kuma zaka ji Qur'ani yana cewa innahu la yus'alu mujrimina an zunubihim, ba za a tambayi masu laifi game da zunubansu ba. Wani lokaci kuma sai ya ce za a tambaye su. To ma'anan shi dama tambaya ne na bakanta rai, suna cikin bakin ciki a sake bakanta musu rai, saboda su yi ban kwana da farin ciki, sani cewa dai maganar farin ciki to an kare tun da aka zo nan. Sannan kuma game da kafirai kansu, yana cewa annum yatasaaluna, za a tambaye su yawma izin yatasaalu, a wannan rana za a tambaye su. Wani lokacin ya ce fa iza nufika fi suri fala an sabu bainahum yawma izin wala yatasaaluna. Idan aka riga aka musu ga hoto babu dangantaka, ba ma za a tambaya ba, ba tambayan ina dan uwa na wani, ina dan uwa na wani, duka a lokacin nan babu wannan. Kuma a farko an ce za a tambaye su, amma ya shahidu na mahuwa, to menene za su shaida a kai. Wai zai da alaihimul khawfu, idan tsoro ya tsananta gare su, la tasaaluna su'al karabatin, babu maganar tambaya na kusanci, ina dan uwa na wani, a'a ai fala an sabu yau in wala tasaaluna fi dunya. Idan a nan duniya idan mutum ya shiga cikin tsanani,
ko shiga cikin bala'i to zaka samu duk ƴan uwan shi dukkan ƴan uwan shi yas'aluna anhu suna tambaya game da shi ne wani hali wane yake ciki wani hali wane yake ciki su'al itimamin tambaya ne wai na himmantuwa muridina takhlisu suna kokarin su tsamo shi daga halin da yake ciki na bala'i idan anan duniya ne to amma a lahira ne a'a babu wannan zalika su'alu huwa allazina fa yawmal qiyamati to irin wannan tambayar ne aka kore ran tashin kiyama babu wannan tambaya dan uwanka yana cikin wani ka tambaya wani hali yake ciki dan ka fitar da shi a bala an sa bayanan yau mai zuwa la tasalu kowanne yana kawai al'amarin kanshi ya ishe shi kullum mar'in minhum yawma idhin sha'ani yughnihi kowane mutum kawai sha'anin kansa ya isar mishi to falan gusana alaihim bi ilmi na'am wal waznu yawma idhin al haqq wa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun Allah ya ce wal wazn ma'auni la amali na auna ayyuka aulis ha'ifaha ko kuma na auna takaddun ayyuka bi mizanin lahu lisanin wani mizani ne yana da harshe wa kifata ne yana da tafuka guda biyu kamar yadda muke ganin hoton irin wannan mizanin nan yana da tafuka guda biyu wanda nan za a sa aikin alkhairi bangaren dama bangaren hagu kuma za a sa aikin sharri to waɗannan tafukan duka suna irin iya jujjuyawa haka to idan aka sa duk wanda ya fi nauyi zai rinjayi ɗayan sai shi ya kasa ɗayan yayo sama to haka abin yake to idan aka yi haka a yau mai izin a wannan ranar tambayar nan to alhaku wannan ma'auni ne na gaskiya ba irin na duniya ba ne wanda ana iya yin coge a shi babu coge na gaskiya ne ko kuma a'a alwazin yau mai izin haku ko kuma ka ce a'a ma'auni a wannan ranar ita ce gaskiya ita ce ma'auni adalci zalla ita ce ma'auni Allah tabaraka wa ta'ala zai tara halittu da farko tun daga na farko zuwa na ƙarshe za a kafa ma'auni don a auna ayyukan bayi kowane ma'auni tafi ɗaya daga ciki ya fi sammai bakwai da ƙasai bakwai aka hada su kowane tafi ɗaya na ma'aunin da muka ce yana da tafuka guda biyun nan to kowane tafi ɗaya na ɓangare ɗaya ya fi sammai bakwai da ƙasai bakwai aka hada su wajen girma sannan mala'iku biyu suna nan a gefen wannan ma'aunin nan idan aka zo da bawa za a auna saboda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa yuta bi rajul dawil al-aridi al-aqul al-mashru za a zo da mutum inji manzo Allah ya ce za ka ganshi dogo zabgege za ka ganshi mai fadi mai kiba mai yawan cin abinci mai yawan shan ruwa sai a auna shi fala yazunu inda Allah janaba ulatu a wajen Allah ba zai kai ko nauyin fiffiken sauro ba inji hadisin manzo Allah wannan hadisin ne yake tabbatar mana da cewa ashe mutane ma ana auna su kafin auna aikin ka kai ma sai an auna ka kenan to ayyuka ma kamar haka ne za a auna saboda hadisin manzo Allah yana faɗi yana cewa yuta bi tis'in wa tis'ina sajlan za a zo mutum ka ganshi yana da kaman garuwa 99 kullu sajlan adwal min as-samawati sab'i wal ardi sab'i kowane garwa ya fi tsawon saman bakwai da ƙasan bakwai mina sayyi'ati na zunubi sallan zunubai ne a ciki wato fi kifati abdin sai a dora shi akan tafi daya watar jau sayyi'atu sai kaga zunuban tarin jaya watan zulubi da aka ta mina samai sai kaga sai wata takarda ta sauko daga sama warakatin sagirata yace takarda ne karama idan aka dora ta ɗaya bangaren tarjau bitilka sajjalatu kullun sai ga tarin jaya duk waɗannan dirarrukan nan da sun fi tsawon sammai bakwai da kasai bakwai na zunubin nan takarda guda ɗaya kawai sai sahabbai suka ce wa ma hazi warakatu ya rasulullah wata takarda ne wannan kala sai ce shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah shine la ilaha illallah muhammadar rasulullah in dai kana da wannan shi yasa mu muka ce alhamdulillah mu yan dariƙa muna gode wa Allah saboda mu a cikin mu ne ma zaka ji an ce wa mutum zakiru to dan dariƙa ne ana masa izgalanci ana ganin shi wani koma bayan mutum ne ko wani batacce ne wanda yake kan bata to amma kalmar nan da ta sake kiran shi zakirin yau gashi manzo Allah yana gaya maka mutum zai zo da zunubi hakan yana nufin kamar cikin sammai bakwai da kasai bakwai ana sawa a bangaren kawai sai ga ya daga ya jawo can bangaren yace sai wata takarda ta sauko daga sama yar karama ce takardar
ana ɗora ta kawai sai ga tarin jayi duk waɗannan zunuban. Sabai suka ce ya Rasulullahi wani takarda ne wannan? Sai ce ai wannan takarda ba wata takarda bane, la ilaha illallah muhammadur rasulullah ne. Wannan hadisin Tirmidhi ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi. Lafazin Tirmidhi ya samo daga Abdullah bin Amr bin As, yace manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah sayukhlisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamati. Allah zai tseratar da wani mutum daga cikin al'umma na a gaban jama'a ranar tashin kiyama. Fa yunshir alayhi 99 sajalan, kullu sajalin misl maddil basari. Wai za a yada abin nan din shi a gare wani shi na zunubai har guda 99, kowanne daga 99 nan wai girman shi da tsawon shi iya ganin ka kowane guda daya, iyaka ganin ka ne. Sun mai kula tan kirman min haza shay'an, sai an tambaye shi a cikin waɗannan zunuban akwai wanda kake musu kana ganin ba naka bane? Azala maka kitabayyal hafizuna, wai masu rubutu na masu kiyaye wannan sun zalunce ka, ma'ana sun rubuta maka wani zunubin da babu shi anan baka yi ba. Fa yaqulu la ya rabbi, sai ce ba haka babu ya ubangiji, duk zunubai na ne. Kan zai ce duk zunubai na ne. Fa yaqulu afalaka uzrun, sai Allah ya ce to ko kana da wani uzuri da zaka kawo wanda yasa ka aikata wannan zunubin? Yace la ya rabbi, yace Allah ba da wani uzuri. Sai Allah ya ce bala inna laka indana hasanatan, sai Allah ya ce ai na kana da wani kyakkyawan aiki a wurin mu. Fa innahu la zulma alayka al-yawm, ba za mu zalunce ka ba yau. Fa karza bi daqatin, sai a fito da wata takarda fiha, a cikin ta a rubuta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa yaqulu, sai a ce akadir wazanaka, ku kawo ma'aunin nashi, sai a kawo. Fa yaqulu, sai ya ce ya rabbi ma hazi bi daqat, wannan wata takarda ne ma hazi sajalati, wannan yar takardar ne ya Allah za a kwatanta da waɗannan gare wani takarda fa, takarda wani nauyi takarda za ta yi ya Allah a kwatanta da waɗannan gare wani. Sai Allah ya ce innaka la tuzlim, ai ba za a zalunce ka ba dai yau. Kala fatu la usajalatu fi kifatin, sai a dora waɗannan garuwan cikin tafi ɗaya na mizanin nan. Wal bidaqatu fi kifatin, ita kuma takarda na dora ta cikin ɗaya tafi na mizanin nan. Yace fada shata sajalatu wa saqulatu bidaqati, kawai sai kaga wannan gare wannan sun zama yadda kasan karmami, ita kuma wannan ta zama yadda kasan buhunan tozali, ita wannan takardar wajen nauyi. Sai ta zama kamar haka. To fala yasqulu ma bismillah shay, ba abin da ya isa auna shi da sunan Allah ya fi shi. Abin da ke cikin takardar fa la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kullum muna faɗi wannan la ilaha illallah, manzon Allah yana ce ma sahabbai jaddidu imanakum, ku sabunta imanin ku. Suka ce wa kaifa jaddidu imanina ya rasulullah, ya zamu mu sabunta imanin mu? Yace bi qauli la ilaha illallah, da faɗin la ilaha illallah. Qulu la ilaha illallah aksiru minha, ku faɗi la ilaha illallah, ku faɗe ta da yawa, ku yawaita ta. Saboda me yace mu yawaita ta? Saboda ai ya giya mana a wani wurin, yana cewa annasu ya mutu na alama ashu alaihi, su mutane fa suka mutu akan abin da suka rayu suna yi. Idan ka rayu kana yawan zikirin la ilaha illallah, ka zo mutuwa da ita zaka mutu. Kuma in ka zo mutuwan nan fa kwaya ɗaya kawai kake nema ta raka ka, shikenan ka tsira. Idan ka faɗa so ɗaya falillahi alhamdu. To wasu ma sukan faɗi da yawan kaman kullum, kuma aka tashi tashin kama da ita za a tashi karan tashin kiyama. To muna ji dai ga aikin ta nan, ga abin da suke aiwatarwa. An ce wani mutum an ɗora zunubansa sai ta rinjaya, sai ga wani kamar ɗan kwando haka ɗan ƙarami ya sauko daga sama, sai ta fada cikin ɗaya tafin mizanin. Shi kenan sai kyawun aikin suka rinjaya. Sai aka ce menene yake cikin wancan ɗan burgamin ne? Sai aka ce turbatun alƙaha inda dafani sai gabar musulmi. Kaji? Shi kuma ba la ilaha illallah ne a ciki ba, an je rufe musulmi ne kawai irin tura ƙasa din nan so daya a gabarin. Wannan tura ƙasan da ya so daya, to wannan ƙasan ita ta zo ta rinjaye zunubansa kuma. Shi sai yana daga cikin sunna, idan aka je rufe mutum to ka tura ƙasa so uku. An ce za ka iya ce na farko ka ce min ha khalaqnakum, na biyu ka ce wa fiha nu'idukum,
na uku ka ce wa min hanu kulizukum taratan nufur in kai so uku nan yayi to kaga wannan shi abin da ya rinjari kenan aka ce shine wa yutabi rajulin fatuzana amaluhu akan zo da mutum a auna ayyukansa farajara sanatu shikenan sai kyawun aikin sa rinjaya waja'at kalimatu uffin qala hamaratan abi sai wata yar karaman kalma mafi kankanta ta zo wanda ya ta faɗa wa babansa farajar sayyi'atu kawai sai ana dora ta sai ga kawai munana aikin sirrin jaya ko mere bi ilan nar sai Allah ya kai shuta baban ka ya magana ka ce kaki ko ka ce tir ko mahaifi ya magana ka ce ha baba ire-iren waɗannan Qur'ani ya ce ne wa kullu ma qawlan karima aka ce na'am to ka gani to ka duba irin wannan kaji yaro yana cewa ko uban shi ne ya ce kaza ba zai ba mutane suna daukan mahaifa da sauki fa mahaifi ya wuce da yadda ake zuto ya wuce da yadda ake zuto to kaga wannan karaman kalma ya gaya babansa Allah ya ce a kai shi wuta fa ba ila nari aka tafi da shi zuwa wutan nan wanda labai mina malaikati an yi ruddu ila Allah tabaraka wa ta'ala sai malaiku da Allah ina neman alfarma ku koma da ni wajen Allah radduni ila rabbi koma da ni ku koma da ni wajen ubangiji fa yaqulu rabbi sai Allah ya ce walima tallubu an turadda ilayya me yasa kake nima dawo da kai wuri na sai ce ya rabbi ana sa'irin ila nari sai ce ya ubangiji ni na ji zan tafi wuta wa abi ha huwa sa'irin ila nari ga ko babana na gani shi ma za ka kai shutar tare da ni sai ce abdulabi minka an tuda afa alayya sayyi'atu abi ma sayyi'ati ina so ka dauko zurban babana duka ka hada mu ba asab ila nari wato ji abi minan nari ni in tafi wutan baban nawa ka tsiratar da shi daga wuta bai zakur rabbi aka ce lokacin sai Allah yayi dariya aqulu sai ce aqtahu fid dunya a duniya ka saba mishi shi baban naka wa baratu fil akhirati anan lahira kuma ka kubutar da shi sai Allah ya ce khuz bi yadi abika wa dakhul jannata kama hannun babanka duk kuje aljanna nan abin da wannan yake nuna mana shine a har kullun karka duba girman zunubinka ka duba maganar nan na Allah da yake cewa ana inda zanna abdi bi ni duk inda bawa na ya zace ni ina nan kaga fa shi zai je wuta ne sai hange baban shi ga can shi ma za ka kai shi wuta duk da ta dalilin baban ne shi zai je wutan to amma shi ma baban bai aikin alkhairi da za ka kai shi aljanna ba to sai ga da ai duka haihuwan guzuma na kwance uwa kwance ya sani dai wannan mahaifinsa ne dole ko ya saba mishi to akwai ɗan rikon soyayya nan na da mahaifi shine sai ya ce ma Allah to Allah maimakon da ni da shi din mu je wutan a ɗauko zunuban shi ne duka haɗa mu ni in tafi wutan shi ya je aljanna shine sai Allah ya dare ya ce a'a wato ka saba mishi a duniya a nan lahira kuma ka kubutar da shi daga wuta yace to albarkan wannan kama hannun shi duka ku tafi aljanna duka su tafi aljanna inji Allah subhanahu wataala to haka abin yake manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wa'azi isasshen wa'azi mutane suka ta kuka har Aisha sai da ta kuka matan manzo Allah suka ce ya rasulullahi hal tazkuruna ahlikum yawmal qiyamati wai ranar tashi kiyama ya rasulullahi za mu tuna da iyalin mu kuwa wasu lazima ya ce amma fi salati ta mawari in fala ya ce wallahi aure uku ba kai ba ka tuna da kowa ba aure uku ba wanda zaka tuna da shi ya ce inda ma yuzana amal abdu lokacin da za a auna ayyukanka kafin ka sani shin zunubinka ne zai rinjaya ko ayyukan ladanka ne za ta rinjaya ya ce wallahi a lokacin ba wanda zaka tuna ba wanda zaka tuna a wannan lokacin na biyu wanda ma tural kutub ilan nasi da lokacin da za a kawo takaddu na ayyuka za a rarraba wanda za a ba wani hannun dama a ba wani hannun hagu to lokacin da wannan takaddun ba za ka tuna da kowa ba sai ka tabbatar takaddanka ya zo hannun damanka sannan za ka tuna da kowa sannan wa inda ma yura usiradu da lokacin da za a aje siradi a ce kowa ya hau kai yau zai wuce ta kai wani gada ne da ake dora shi a doron jahannama malamai suka ce dan siriri ne ga tsananin kaifi ga santsi
kowa sai ya wuce ta kai kana fadawa kawai dama da jahannama ne to da lokacin da aka aje wannan siradin aka ce a zo a wuce to ba za ka sake tuna kowa ba sai kaga ka tsallaka ka je can wannan sallallahu alaihi ya ce to a wadannan wurare guda uku la yazkuru ahadun ahadan ba wanda zai tuna wani kamar sagula da mawazinu wanda ma'aunin sa yayi nauyi bilasna da kyawun ayyuka fa ulaka hum muflihuna wadannan sune masu samun babban rabo Allah ya halicci nauyi akan ayyuka masu tsarki ya halicci rashin nauyi akan ayyuka marasa tsarki zurbai kenan shi yasa maka ya ce faman saqulat mawazinuhu ma'anan shi wanda kyawun ayyukan shi suka yi nauyi wa ulaka humul muflihuna wadannan sune masu rabo ومن كفت موازينهم فأولئك الذين كسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ومن كفت موازينه wanda kuma ma'aunin shi ya rashin nauyi ma'ana bi sayyi'ati munana ayyuka kenan Allah da ya halicci nauyi sai dan farashi da kyawun ayyuka da ya halicci rashin nauyi sai dan farashi da munanan ayyuka da haka munanan ayyuka ba su da wani nauyi su kuma kyawun ayyuka kuma kankantan suna da nauyi shi yasa manzo Allah ya ce wali liman menene galabat ahaduhu asharu azaba ta tabbata ga wanda ɗayan shi ta rinjaye goma shi saboda ita mai goma nan tana da tsananin nauyi ita kuma mai ɗayan nan dama ba su da nauyi to ya aka bari har wannan mai ɗayan ta yawa ta nauyin da har ta rinjaye goma nan tunda dama tun farko da Allah ya halicci nauyin ya halicci rashin nauyin sai dan farata da kyawun ayyuka rashin nauyi kuma sai dan farata da munanan ayyuka zubai kenan to shi yasa ba za ka ji ya ce man sakula da mawazinuhu bil hasanati wa man sakula da mawazinuhu bi sayyi'ati ba idan aka ce sayyi'ati sai hada ta da khaffat idan aka ce hasanati sai hada ta da sakulat saboda kowanne wannan ne dan uwansa a ciki to Allah ya ce man kafar mawazinuhu wanda ma'aunin shi ya rashin nauyi to fa ulaika allazina khasiru anfusahum waɗannan su ne suka yi asarar rayuwarsu bi tasiriha ila nar saboda sun mai da kansu zuwa ga wuta bima kanu bi ayatina yazlimuna saboda zaluncin da suke da ayoyin mu ma'ana ya shafi da suke musu idan muka saukar da ayoyin mu ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون Allah ya ce laqad makkannakum wai mun tabbatar da ku ma'ana abakum Adamu mun tabbatar da babanku Adam fil ardi a doran kasa waja'alna lakum fiha ma'aisha muka sanya muku duni kaya na rayuwa asbabul ma'ishati amma kalilan ma tashkurun dan kadan ne daga cikin ku suke godewa Allah ku suke godewa Allah ba ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم سجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين ولقد خلقناكم mun halicce ku ta hanyar halittar babanku Adam suma sawwarnakum sannan muka suranta ku muka yi ku kala kala wani dogo wani gajere wani fari wani baki wani kyakkyawa wani mummuna wani mai kiba wani mara kiba wani mai fushi wani mara fushi duk yana daga cikin sawwarnaku muka suranta ku kowa ko Hassan da Hussein in ka kalle su kaga akwai bambanci tsakanin su ko Hassan da Hussein kuma har yanzu haka Allah yake yana nan yana halittar nan yana yi daban har yanzu wani halittar idan Allah ya halitta sai kaga Allah bai taba yin kaman shi ba ko kuma kai baka taba gani ba ko jin labarin irin shi to shi yasa yace su masawwarna ku muka suranta ku kala kala bayan mun gama sun mukulla li malaikati sai muka ce malaiku izzu li adama ko annabi adamu sujada duk wannan ana magana kan annabi adamu fasajadu sai suka sujada domin su la ya asuna Allah ma amarahu su da ma malaiku ba sa saba wa Allah kan abin da ya umurce su illa iblis sai dai iblis shine lam yakun min as-sajidin bai zama daga cikin masu yin sujada ba Allah da ya halicci annabi adamu ya suranta shi wa mutum malaiku su masa sujada au lana al-ayata ko kuma ayan namu ne yace khalaqnakum aka ce khalaqnakum kaga jami'i ne ba mutum da ya bane ko to yana nufin khalaqna abakum mun halicci babanku li anna zahirul ayati domin zahirin ayan yaktadi annahu khalaqna nahnu auladu adama mu yayan annabi adamu an halicce mu wasawwarna an suranta mu qabla an yi amurul malaikatu bi sujudi li adama to duk duniyar nan Allah ya gama halittar mu ya gama suranta mu kafin ya ce ma
mala'ikun nan izdudu li adaman nan ma'ana yana halitta annabi adamu dukkan mu su ya halice mu a tsatsan annabi adamu shi tsatsan ɗa namiji Allah ya yi shi kaman banki ne in ka aje kudinka a banki in ba kai ka turo ba suna nan in za su shekara nawa ka yi in ka je za ka yi kudinka suna nan shi kuma tsatsan mahaifan ya mace Allah ya yi shi kaman aljihu ne aljihu ai ba wurin aje kudi su da wani bane ko za a aje su ne zuwa wani lokaci sai a fitar da su a kashe to su tsatsan mutane ba sa dadewa a mahaifan mace karkarin dadewa shine su yi wata 9 in an dade ka ji an ce yaro sai da ya wata 12 a cikin mahaifiyansa ai ta mamaki ya dade ana haifan wani bakwai ne ma wata 7 ana haifan wani wata 8 wata 9 to karkari a ce 12 wasu suna wuce haka domin kamar Imam Malik an ce sai da ya kai kusan shekara 7 a cikin mahaifiyarsa to amma dai mahaifa ba wurin dadewa bane amma tsatsan namiji a wannan wurin dadewan halitta ne dan wato namiji zai dade yana dauke da tsatso na ƴaƴa da yawa a tsatsan shi sai ya dade wata rana in yi aure sai kaga ya fara haihuwa kamar me to amma ita mace da zaran ɗa ya shiga cikin ta to dama akwai lokacin fitar shi nan da nan zai fita lokaci na zai fita to shi ne na ga mana da Allah ya halicci annabi Adam ya suranta shi ya busa masa rai to dukkan mutanen duniyar nan tun daga dan annabi Adam na farko har zuwa wanda za a haifa na karke a take a lokacin Allah ya gama halittar ya gama suranta mu muna nan a tsatsan annabi Adam dukka tun a lokacin to shi yasa nan da ya tashi magana sai ce khalaqnakum din nan wa sawwarnakum summa qulna lil malaikati bayan mun halicce ku ne mun suranta ku sannan muka ce wa mala'iku ku annabi Adam sujada suka yi sujada sai shedan illa iblisa shine baban aljanu lam yakun min as-sajidin bai zama daga cikin masu sujada ba to Allah da ya gama halitta annabi Adam ba ya umarci mala'iku su yi masa sujada bane ba a'a sai da ya busa masa rai fa iza sawaituhu wa nafatu fihi min ruhi faqulu sajidin haka yace to mastahaqqa sujudi illa ba'da nufi fi ruh bai tantance masa sujada ba sai da aka busa masa rai to wa zalika ruhu arabtum wannan ruhi kun san ko wane ne mun yi maganar shi a can baya sujada liruhil lazina fa fi adama wannan sujudan an yi ta ne ga ruhin da aka busa wa annabi adama an umurci mala'iku su sujada ga annabi adama mala'iku suka yi sujada sai iblisa shi ya kin sujadan ya kawo dalilin da yasa da ya sujadan ba ya ce ana khairun minhu wai shi ya ba annabi adamu da haka shi ba zai ma wanda ya fi sujada ba da haka falayan bagi li fadulin an ya kadima wa fadulan bai halatta ba ga mai girma ya hidima wa makaskanci na kasa lawa mara shehun kabirun an yi hadima tilmizan lahu sagiran da kana haza gari munasibin yace wanda zaka samu wani tsoho kuma malami sai ka ce wai yayi ma almajirin sa dan karami hidima ai wannan bai dace ba to sai iblis yana ganin kanshi a wannan martaban ne falalansa kuma da yake gani ra'aha ne annahu kulika min nari wai yana ganin to ai shi an halice shi daga wuta ne wan naru min nurin ita kuma wuta daga haske ne wan nuru afdal min zulmati sannan kuma shi haske ai ya fito wadin zulmatin yumbu kuma kasa ai duhu ne wa asalin adam min ad-din kuma asalin annabi adam ai daga yumbu ne da haka wannan asalin shi yumbu ne duhu shi kuma yana ganin asalin shi haske ne da haka dan me zai mishi sada walau kanat an-nar afdal min at-turabi fa hadha la yaktari bi darurati anna man kana asluhu afdalu yakun afdalu ko da ma misali yadda yake fadi wutar tafi kasan wannan ba yana nufin wai ya tabbata cewa duk wanda asalin shi abu ne mafifici ya zama mafificin ba ina shin nan muka karanta dan annabi ya zama kafiri dan annabi ne ba annabi ma babban annabi nuhu dan sa da ya haifa a cikin sa Allah yake cewa kai dan Allah wannan ba danka bane inna wa amalin gairu salim aikin da ya ba masu kyau bane kaga ba musulmi ba kenan da haka ba dole bane to shine ba dole bane saboda Allah ta'ala ya kurujul mu'mina min al-kafiri wa kurujul kafira min al-mu'min mu'mini yakan haifa kafiri kai kafiri ya haifa mu'mini so ba dole bane shi sa Maulana Shaykhul Islam Sheikh Ibrahim yake cewa
wai bi nafsika la bi aslika kun sharifa fa ma yakfi min ash-sharafil wuladu. Wai in kana so ka zama madaukaki to ka zama madaukaki ne kai da kanka, ba wai ka zama madaukaki da babanka ba. A ni dan gidan shehu wani ne kana tunkawo bayan baka karanta komai ba, ai ba zai yi ba. Fala yakfi min ash-sharafil wuladu, haihuwa baya mai da kai madaukaki. Shehu wani ne ya haife ka shikenan ka zama shehi? A wane kai? Ko sarki wani ne ya haife ni shikenan ka zama sarki? A wane mutum? Ai sai ka yi abin da zai baka wannan natija. Idan ka yi to shikenan sai ka samu. An ce wata rana an yi wani mutum a Madina. Shi mutumin wajen dangantaka da manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa kusanci da manzo Allah, shi sharifi ne. To akwai wani kuma shi wanda shi asalin shi bawa ne bakin fata ma, amma wajen ilimi da riko da sunna ba kamar shi. Sai zamana aka sa shi a gaba, shi ke jagoranci. In yana tafiya ma za ga mutane ne kawai suna bin shi, din maganin da ya ana rubutawa ne don ilimi. Shi kuma wancan wanda yake ganin shi sharifin ne sai ya zama tambadadde mashayin giya. Sai wata rana ya dace shi wannan bawan Allah ya fito masallaci tare da mutane, ya je ya bada sallah zai je gida, an rako shi duhu. Sai hanya ta hada shi kuma wancan sharifin ya shawo giya, sai kawai ya tsaya hanya yake kaucewa shi sharifin. Wannan yana zuwa kawai sai ya ci kwalan shi, sai ya ce mushi kai kafiri dan kafira mai bakin fuska mai bakin diddige, ni dan manzo sallallahu alaihi wasallam ne, domin ni jikansa ne, amma yau kai ake girmamawa ni ake wulakantawa, ana ɗaukaka ka ana kaskantar da ni, ana mutane suka tawo za su bige shi. Wannan malamin ya ce a ku bar shi ya cin albarkan kakan nasa. Ya gama zakin shi kaf sai ya ce mutu ga yakuri, amma abin da nake so in gaya maka abin da ka faɗa duk gaskiya ne. Ni iyayena kamar yadda ka faɗi baƙaƙe ne kuma kafirai ne ma, dan shi musulunta yi. Kai kuma kakanka shine manzo sallallahu alaihi wasallam wanda kowa ya sani ba sai an masa bayani ba. Sai ce to amma ni na ɗauki ɗabi'an kakanka ne, kai kuma sai ka ɗauki ɗabi'an kakana. Da haka sai mutane suke kallo na a rigan kakanka, kai kuma mutane suke kallon ka a rigan kakana. Da haka abin da ya kamata a yi makakanka sai mutane suna ma, abin da ya kamata a yi makakana sai mutane suna maka. Kawai ya wuce ya bashi wuri. Su haka abin yake. Da haka bi nafsika la bi aslika kun sharifa, da kanka ne ya kamata ka zama ba da wani ba. Kasancewa ni dan wani ne baya mai da kai wani, sai kai aikin zama wani. lam yakun min as-sajidin ko za mu ya kara. Na'am. قال ما منعك الله تزد إذا أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Da shedan yake sujada sai Allah, ka san Allah akwai uzuri. A ya kamata Allah ya umurce ka baka ki, ya kamata yana kin nan kawai Allah ya halakar da shi, ya jefa cikin wuta. To amma yadda zaka san Allah shi adali ne, inna Allah laysa bizallamin lil abid. Allah baya zaluntar bayi. Sai ba shi uzuri, ya ba shi dama ne ya kare kanshi. Sai ce mashi mama naka Allah ta sujada isa bartuka. Me ya hana ka yi sujada da na umurce ka kai? Me ya hana ka kai? So ko danka ne aka yi maka Allah, kada in ka ce yaron ka yi abu yaki ko ka kama dukan shi, ko ka kama zagin shi, ko ka kama mishi kaza. A'a, Allah ma ka ji abin da yi. Tambaye shi me uzurin ka, wane na sa ka kai abu kaza baka yi ba, me yasa baka yi ba? Yana tambaya kawai sai ya bada amsa, amsar da in kai ne aka baka wannan amsar tun zaka make shi. Kala sai ce ana khairun minhu, saboda ni na fi shi. Ka ce mun zada na ki ne saboda na fi shi. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min din. Ka halice ni da wuta ne, wuta kuma haske ne. Shi kuma ka halice shi da yambu ne, yambu kuma duhu ne. Mukhalafatun wahidatun talammana salasan. Sabanin fa guda ɗaya ne amma kaga ya karo abu. Ya ce ana khairun minhu. Ya ce khalaqtani min nar, ya ce khalaqtahu min din. Kaga sai da ya bada amsa ku tambaya fa dai aka mishi. Mamana haka kuma wannan tambayan fa Allah ya mishi yana so ya kubutar da shi ne. Da lokacin nan da Allah ya tambaye shi me yana kai zada, sai ce wallahi Allah kana cewa ai sirrin nan ne kawai sai naji bayana ya riki da ciwo ba zan iya dukawa ba. Shikenan Allah zai karbi uzurin shi. Ko ya ce wallahi wani irin ciwon kai ne ya zo min, in na duka sai kaman kai yana zai fadi. Duk da ya faɗa haka da sai Allah ya ce to shikenan
amma sai ya ƙara wani laifin akan wani laifin yace ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin saboda na fi shi ne ka halicce ni da wuta shi kuma ka halicce shi da yambu ya za a yi mishi sabani ya za a yi mishi sujada a kawai magana da ya kan shi ma manaka Allah ta zira iza barsuka sai ya saba umarnin Allah a cikin wannan aya ya bayyana wa shi annahu khalafa amrullahi hazi kabiratu saba umarnin Allah abu ne mai girma a cikin zunubai a wani wurin zaka ya ce malaka Allah ta kuna ma asajidin me yasa ba kasance tare da masu sujada ba ya ma fita daga cikin mala'ikun ne ba da aka ce sujada yana cikin shi sai ya fita gefe shine Allah ya tambaye shi malaka Allah ta kuna ma asajidin kenan a wani wurin zai ce ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya tarku ta'zim ma azaman lahu ya ki girmama abin da Allah ya girmama kenan tabaraka wa ta'ala to shi sa wai tambayan suka sha bamban a cikin surori ukun nan ya ce is amartuka wani wurin ya ce malaka Allah takun ma sajidina wani wurin ya ce ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya to fabin minha nan za mu tashi sai mu bashi anan sai mu tashi akan ta insha Allah abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan sai ba mu yi aiki da shi wannan muka kuskure Allah shi gafarta mana Allah ya karbi ibadun mu Allah ya yafe mana kurakuran mu ya gafarta mana dukkanin zunuban mu Allah ya mana dukkanin bukatun mu dukkan wanda yake cikin wani hali daga cikin Allah ya fitar da shi daga wani halin Allah subhanahu wataala ya sa mu karshen wannan wata lafiya yau muna na 28 ko azumin to lokaci ba yana ta tafiya a da tara ne to kaga yau kusan ita ne rana na kusan karshe na rahama ko muka ce wannan goma ta biyun Allah yana ta saukar da rahama ne yana ta saukar da rahama yana ta saukar da rahama to daga gobe fa in gobe ta wuce daga jibi kuma ita ne babbar an shiga goma na ƙarshe babban lamari kenan yanci ne wannan in an yanta ka daga wata kawai ka yanci ba ka ba wuta har abada kuma kullum ne Allah zai ringa yancin nan idan ranar farko Allah ya yanta mutum miliyan 1 to rana ta biyu za a yanta miliyan 1 so miliyan 1 rana ta uku za a yanta miliyan 1 so miliyan 1 so miliyan 1 haka za a dinga yi ana ninninkawa har ranar ta kare har goma ta kare shi yasa annabi ya ce yayi asara wanda Ramadan ya kama har ya kare ba gafarta masa ba muna fata Allah ya samu na da cikin da za a yanta Allah ya samu na da cikin da mun samu gafara a goma farko samu rahama a goma ta biyu samu yanci a goma ta uku alfarman sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا ونائنا واسنا ارحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين